satellite Augara Kalbani Ali dubin gaisuwa da fata alheri an tashi lafiya ina ji. Ha Zakiru shi ma ya shigo hili ga yanan wajen arbitr ana ɗan shashafawa a ji in bai da wani karfe da ka iya ji ba mutum abokin kokowa. Premier combat de la matinée, premier choc de la matinée. Wallahi Adam Agadez, Zakir Zakari, Tahoua. Muna ƙara tunasar muku da cewa mai damara tsanwa Zakir Zakari na Tahoua mai rai ne. Adamu Abdu mai damara ruwan goro na Agadez shi ya hwadi. Minti 5 na kokowa, minti 2 na hutu, minti 5 na kokowa. Inda duka ji ana kiran kare to ya bat. Wuya mai sa mutum ya sheka da gudu. Wuya mai sa mutum shi sheka da gudu. Aiki ya sha daga. Kyauta da nikin manzo maradi. Wurin wuya masa ma girma. Zai zama wani doki. Kowa ya san kowa. Na tuna da Alhaji Asabar. Wace riga za ku? Ai wace riga, wace riga. Ya wuce addu'o'i an kama. Ai kusa addu'a ga. An kama hadi tsakanin Zakiru Zakari da kuma Adamu Abdu. Kuma kowa ya zo gida tawa, kuma mun zo gidan kokowa tawa. Kahon gaskiya. Kokowa gidan ubanta na Kokowa ta gidan ubanta dawo na ta dawo. Kokowa gidan ubanta na ta dawo ta wani libin na adal. Babban gari garin raba kaya. Sarki sarki mai fara'a da mutane kullum. Babban gari garin raba kaya. Cerkan bani ka tibi. Dute bo ne bo. Allah bai taɓa yin ƙarya okay. ko ni ya yi haɗi daidai mutum na ga haɗi shi ƙarya Allah ba shi haɗi shi ƙarya ko ni ya yi da so ne. Allah maganin abokin gaba. Na gode maka wani rimbo na gode. Jisko mai shayi na gode. Adezi ce ko? A'a hankali hankali Zakiru. Agwa Adam Abdu. Hankali Zakiru. Agwa Adam Abdu. Na kokowa cikin karanku na farko na minti 5. Karaba mutum da abin ne ko waje ya shi zabi. Gudala da malama. A'a kakar da wannan hankali. Mu gwada bara ce Adamu Abdu yake so yi ma Zakiru. Aha. Defi kan. Cika da kawari shi ya da. Wallahi wani irin salon kokowa ne Adamu Abdu ni ban gane ma irin wannan salon kokowa ba. Ya gurwa na da gwiwa guda. Wai daga nan yake a kai ce yake son. Haba ta kare. 2 minutes 47 secondes. Watum Zakir Zakari. Fatima da Watum Zakir Zakari. Zakir Zakari na Tahoua ya kada Adamu Abdu na Agadez an 2 minutes 47 secondes. Ina amsa sai da mun ita. Adamu na Agadez ka zo ka yi zaɓe. Zakiru ya kada. Waya ba ta da dadi. Dan da ne ko aji ya sai ya tuna dadi goge mai kashe mai do. So asa da mun bako su ban. Hassan Adamu na Agadez ya ɗauko Bilyaminu Adamu na Tahoua. Gaishe ka Zakiru, gaishe ka na Tahoua.
dukkansu sun haɗi ikulkan. ga shaibu dodo firisidan na sarkin tawa da gwamnan tawa na gobe. gaji Bilyaminu Adamu na tawa shi Hasa Adamu ya dauko. Daga Hasa Adamu sai Gardaye Zakari. Gardaye Zakari. Kokowa ta hudu Rabe Kabori. Kokowa ta biyar Isiya Haruna. Na gode a bar shi na Usman sarkin bakin nan daji. Ya bani mana taji ya bada. Kokowa ta shidda Muntari Abdurrahman. Zuwa gaban mu ci gaba da babu a yanzu sun kama a nan hilin kokowa tsakanin Bilyaminu Adamu na tawa da kuma Hasa Adamu na Agadez. Allah kawo mana da sarakuna dan Musa ji ka tawaya na Muhammad gaishe ka zakiru a gaishe ka zakiru yana jin ka da abin kyauta aka kyauta wanda do bai da abin bai ba mu ya tai Yawa, merci. na birnin da so da bike na tunan sakalo na saurare dan mano na saurare mina na tare da Musa Abo, hadda maiga. Wannan sai Sai da maiga. mara ruwan goro arbitri ya ce ka tsaya ka yi kokowa. Abo, Zako. Cirobe Wallahi Zaku Ankos. magwai ni kan bagai mera fa. No. Mu haka suke gaya mana ai. A gwanda a gano a sin da gano to. Sai da mara ruwan goro an baka kashedi guda na rashin kokowa. Allah kawo alga da ma gaishe ka je ministan wasa Ya za da mu shi ne aka baka shedi. mai tayayya mai hana wansa Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu birnin tawa da kunci da mai da marku mai ma kawo ga da adu musa alga da ma aka kama dan ma da kudi a dinka shi kawo ga da adu dan musa ago masa ka baki dan musa Williamin gobe kama kukar kulgangan banda asa da mu iko ke zai sakai bo arbitronin ka bato bindora. na haja gwamma Sai da mara ruwan goro an kara ma kashedi na biyu. gaishe ka zakiru Ato. Kede mutuwa ba shi da daɗi don na gaba daɗin sun haɗa kanu. Amma da tumaki sun samu magana. Allah ya kawo birnin tawa da hira. A tsaida su. A tsaida. Iyo muradi Muna da minti biyu na hutu. auna zani da kwana ko Ta kai hutu. A saurara maka da a saurara. ga gwamnoni nan zamne Margani kare sai. Komandan Yoba Abubakar prefe na Madawa ya turo wa Hassan da Dammano Mutara Abdurrahman Badara Matum Mamuda Rasala. Cin wannan prefe na Ilela Isiyaka Abdu Jibo ya turo wa table technique jika biyar, presse publique jika biyar, presse privé jika biyar, Abandara Sokolo jika Matum biyar, Musa Chad Ibrahim. jika biyar, Giriyo na Tawa jika biyar, 'yan kokowan Tawa jika 20. Wannan kyauta ce ta prefekin Ilela. Musa Ibrahim. Shine chef na delegation Abandaga kin Tawa. Musa Ibrahim. Abanda Haruna Musa. Le dopage Abandaga Haruna détruit la Musa. santé et la carrière du sportif. Bubakar Yoba A daina shaye-shaye dan maro
pour des combats justes, non au dopage. Ibrahim Ali. Pour une jeunesse responsable, non au dopage. Le dopage est sévèrement puni par le Code mondial antidopage. 4 ans de suspension. Amaïda son arbitre. Iniyeti. So Iniyeti. Asademu Adubila Micha. Asademu Bila Micha. Asademu Bila Micha. Asademu Akomase. Agura Kwini. Wallahi Agura. To. Asademu ya samu kafa. Ta Bilyaminu ya samu kafa Bilyaminu Adamu. Wannan karo hitattar sai Allah da gaskiya yake yi Asademu. To, ta juye. Bilyaminu ke gobe da Hassan. Abaraka wallahi. Abaraka. Wallahi Bilyaminu. Wallahi Asademu kan. Bilyaminu Adamu na Tahoua ya kada Hassan Adamu na Agadez en 3 minutes 42 secondes. Gardaye Zakari na Agadez ka zo ka yi zaɓe. Na gode ma ministan Ilela. Dare da hajiya kuma. Sarki Auda minista ya tura. Wallahi. Asademu ce kyasa buce yika. Wallahi. Na kanin gabare. Bilyamin. Ayi cha mai kwani wallahi. Gardaye Zakari na Agadez ya ɗauko Lawoli Abu Zaidi na Tahoua. Dukkansu sun haɗi kulkan. Ara tumola. Lawoli Abu Zaidi na sambu. Aka a nan hilin kokowa muna tare da Abu Zaidu Usman dan gutsusu abokin aikin mu tsohon correspondent du service Hausa a nan Tahoua RGT. Mun yi shekaru da dama muna aiki tare. Ka san ba da shi ya min dogari a doso. Teatro Florentino Gano. Kun yi minti ɗaya na kokowa cikin karonku na farko na minti uku. Mai damara ruwan goro arbitri ya ce ka tsaya ka yi kokowa. Ka shaidin baka ne avertissement verbal. Wa kamanta da shi. Wallahi yau mu ma da annan ba ta da wani armashi ne shi yasa kaje mun shiru. In babu action concrete babu commentaire palpitant. Arbitri ce a bar jan walki a tsaya aiko kowa. Sai da aka yi wani kamu ne arbitri tsaida. A'a. Na ta wanda ya yi wata runguma yana runguma to sai ya zama to an yi wani kamu na san wanda ba daidai ba arbitri tsaida su.
kun yi minti biyu na kokowa. kuma ya tuka ya gaza shircewa. Dan mai kama bagadin idi. Irmoga Karbani, Ganda Hannatu Ali Sumaila yan, Awaya yan, Hadiz Abdullah yan, wallahi. Mai da mara ruwan goro arbitri ya baka kashe ni guda ƙarshen kokowa. Na Agadez kashe ni. Directeur technique Ogara Karbani, Directeur technique Sumana Ogara Karbani. Chef de mission, chef de mission, Adin Agadez. Sun gaisa da mu su tabbata a cikin halin da muke da shi da chef de mission Adin Agadez. Kullun tare muke, muna hira, muna wasa, muna dariya. Ba wani magana wai ni mai gida ne in zo in rabe share daya in murtuke huska. A'a, en parfaite symbiose avec ces éléments. Afur kabino na sago ngama bande. Dangane amache ngono. Chef de mission, Ogara Karbani. A saurara maka da, a saurara. Wannan yan kokowa ne malvoya. Aka gobaro tonye. Bayan chef de mission impeccable. Adin Agadez. Wallahi. Su takwas kenan na kowane jiha. Yau kai wanda suke nisa. Kai da ka kasa Hausa ka iya buzanci, ai baka iya ba. Ci ora 0 sur 20. Ah mais, il faut savoir prononcer ça. Adin Agadez. Oui. Chef service promotion en ligne. Promotion en ligne. Moussa Mani. Shi ma ga shi Karbani. Hutu ne suka je sun dawo. Sun dawo hili. To gardaye. Gardaye na neman kawa. Ya nemi kawa bata samu ba. To. Kanu sun yi kasa. Wannan dubara ta sabuwar dubara ta 'yan kokowa ban gane mata ba. Wallahi wata sabuwar dubara ce hikima 'yan kokowa da suke wari da ita. A durkusa da gwiwa guda daga nan kawai a rika bala'i. Mai da mara ruwan goro an baka kashedi na biyu. Za ta garaga kenan. Za ta garaga. Gardaye Zakari. Kun yi minti ɗaya na kokowa cikin karonku na biyu kuma na ƙarshe na minti uku. Mai da mara ruwan goro kana da kashedi biyu. Ba shakka. Kaga da suka dawo sun kama wuta amma kuma yanzu ta yi sanyi.
sauran ku minti guda ta ƙare dai mai da mara ruwan lawali goro abu kana zai da da hankalin shi kashe kwance ko yanzu kasuwa ta wace ɗaya kwarai kautun da dai in aka tsaye da yanzu ma shi ke da kaye wanda kai na shan shayi an kawo na shan shayi ni za ku ko ba ka shiga mutane ne dan mini ya aiko mini sako an bai ka ashirin ya bani gida an kawo mais ça n'évolue pas sojoji mai kodi sai Allah kawai hayya mun dangane ni su Ani kuru su jama'a boyra kuwa. no. Ome. Ni wani China sigi ni gabo ni sigi full boyra. Oh. Ni wani bore kai mata hadi ne goni jirga. a tsaida su Kan ya cushe kenan. a ba da kai Kan ya cushe. Ini gayi. Oh. lawali abu zaidi na An ba Abu gawa Zaidi kai. Lawali Abu kada Zaidi Zaidi. gardaye zakari na Agadez 6 minute chrono rabe kabori na Agadez ka zo ka yi zabe Ta wada da kayan uku. Agadez na cikin nema. Daga cikin uku abun riƙewa Zakiru Zakari ya hita sai abun da ranar gobe ta yi. Ɗaya daga cikin hudun da ta suka rage mata ƙwarai kau Zakiru Zakari kuma ɗaya daga cikin 'yan koko wanda jihar ta ke fama da suke dogaro da su. a saurara makaɗa rabe kabori na Agadez ya ɗauko Aminu Ibrahim na tawa dukansu sun haɗi ikulkan ka ba da waya ta kira sauranka waya ta waza Mahmudu Abiga na san shi ba sanin madan shanu ba Umar ka san daidai Umar ka san daidai Mahmudu Biga na gode Mahmudu Biga na gode gadon ta kai ba ko gadon ta kai Albitin na Liban. Ani kuma ne. Amsara da ta wasa ko ya zo jika goma sha biyar gida an kawo. Tsakanin garka audu ya kawo su ya ba ni da hannun dama. Amsara mai sojoji, amsara mai sojoji, jika goma sha biyar gida an kawo. Mai sojoji mai jandarmomi mai holi arbitr ya ce a bar kama an ya tsotsi a bankare Gaba sai ɗaya dai a gama hudu a yi kama ana gaisawa il a tout mélangé. Komisar mai sojoji mai gendarmomi. Amsara mai sojoji mai holi sai. Mai gara da shi na saurare. Voilà, il répète encore. Il répète encore. adiba yin akwai jini tsaidawa ake Sarki da saraka ya zo, sarakunan karaka duk sun zo. Da gwamnoni da ade duk sun zo. Raba Kaborino. Bon, ga kurgo fatina ko docteur do. Na kwanci shi na saurare. Yara da kwanci da kwanci da kwami yanzu
Régisseur no, Soumana Koulagir no, Hari Khan Foka Gini Bana Gini Banandi, Karale Mukaina, the Kitego, Ama Kusuwar Madiagina. Bilwandera asiga magamo sa magi ko samu. Amin amin. Amin wallahi. Amin. De bay réclamation ne mo gote hadi. Monsieur Mohamed Seydou, vous êtes demandé à la table. Monsieur Mohamed. Régisseur no. Gouvernorat de Tahoua. Aïe no gote réclamation. Aïe no gote réclamation. Shi ne yake réclamation wajen régisseur Ibrahim Isaka. Wai ya saba ba shi citta da lemun tsami kowace sahiya. To har yanzu ba ce mai gashi ba. Shi ne yake réclamer. Shi ne yake na syndicaliste. Nous exigeons. Effectivement. Voilà. Kuna da gaisuwa Lawali Mutari mai nasara dan jarida a Telesal. Wani dan bandeji da aka yi mara kabori na a can an kama kokowa kuma ya sulce. Ya sun ce ka san wannan kalmar nous exigeons da nake mazance yanzu ta tuna min wasu lokuta a 1990 na kokowa lokacin marigayi shugaba Ali Shehu cikin karin kunawar ko muka yi platform ko ina muka rubuta nous exigeons su can gari suka je suka kai mai yace a'a in kuna son biyan bukata ga matsalolinku waɗannan kalmomin ku hidda minsu. On n'exige pas des militaires. Dites-nous réclamons, nous sollicitons. Aka ce an amince ma ranka ya daɗe. Aka je aka sake text ka aka dole aka kawo mai yace yawwa. Wa tuma Aminu Ibrahim sai. Aminu Ibrahim Zeri. Oh. Aminu Ibrahim na Tahoua ya kada Rabe Kabori na Agadez en 2 minutes 40 secondes. Wannan Mimi or. Isiya Haruna na Agadez ka zo ka yi zaɓe. Kokowa daga muke jira. Allah tanda Mimi or Univers Couture a nan birnin Tahoua. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku daukacinku. Sako ne daga director technique de la RTN. Isiya Haruna ka zo ka yi zaɓe. Trainer deja kuna da list kun san wanda zai zo ya zaɓe. Ko ya zo ka san yana can cikin dogayen karuwa yana aiki ba ka saurin ganin shi. Il fait la navette entre les faisceaux. Il contrôle ses fréquences. Et dama haka il est détourné sur le terrain.
na Agadez ya ɗauko Nura Hassan mai rai wanda bai haɗi ba na Tawa. Na ta ka kyauta ala kyauta ta ma. Maza suna ji mata suna ji ala sagalo kowa na sauraron ka da wanda a ciki da wanda a waje duk wanda. Ka amince da wannan lansama na sai da shikawa dan ta ci gida ni yayi zulo ta Tawa yau ne ni ma za ku bakin karhe 10 jika 10 ne ni yayi zulo man diwa gobirino oh dar ta ci gida kawa ce ta mu ta kasa so ya kai can meri a yau deja akwai ina fasa idan ga ai ma baki na ba haila yake ba dan kowa ya zabara ya tai can a ga ya me in ka salama don ga ya dino saku ba mu tigano a gara gagu ya wallahi gara gagu Ige araba ba ta kata ba dan kun zaki mai taushe kura kai hadi wannan kokowa ina ga ku kuke cewa formalite ko mi kai to isiya ne yadda da wata 'yan kasa ya addu'a ya watsa mu Nura Hassan ga kahu ita to wadan dan mai kahu wannan shi ne za shi komi a'a kabori tashi ta kare isiya Haruna shi ne da shi Nura Hassan duk barazana ce kai dai kowa zuwa yake da 'yan addu'o'in shi da wani surkullen shi mai da guda shi rike mai buya kawo mai uku sana yi ban sa da kai ba na san wa shege ban san wa baba haka amma dai wannan kai kasan a cikin hwara kasan akwai wata wadda ake ce mai kyaushe namijin adindima to hadi bada masi wallahi ni ma hadi Nura Hassan am si ba gurgen da yawa am kai dai da sakin wallahi isiya yake gaban Nura Hassan Zaku saku wani wasu bar zaku ya fa match kan baro da kila na formalite na wani waro Nura Hassan aka ba follow kai na ga samu gidin dau bani zaku ai fo kai fo na bo Nura Hassan kine wallahi ai kai kama suna na har yanzu jiki bai gamu ba ana da kyahuce shi isiya yake wasu 'yan biraye wani matola sabu Nura Hassan sabu ko gidan ya rai yin bisaga kun yi minti 2 na kokowa cikin karon guda harko na minti 5 boro ta gurgina rigidi Barka da zuwa abu mai gari. Barka da zuwa abu mai gari. Kina zaunare. kuna da gaisuwar Fatimu Bakar Ada ɗan jarida da ta yi aiki 'yan kwanakin bayan nan a nan telesa sashen Hausa. Allah kawo mai bandi mai mutanen bandi. Allah kawo sarkin bandi. Iso mai gadin gidan iso na gode. Iso mai gadin gidan iso na gode. A kan sagado na nan. Zuwa duka yi sai na zo birnin Baku. Kai
da mutane na alhaji musa na gode gurgudan na manoma rabi na da hajjin tasha na da hajjin tasha Sergent Adam Asadek en poste au commissariat à l'organisation du Hajj et de la Umrah. Na samu sakon gaisuwarka, godiya muke. Da fatan komai da tafiya lami lafiya a can inda kuke. Kunyi minti hudu na kokowa cikin karanku na farko na minti biyar. Muna ƙara tunasar muku da cewa mai da mara tsanwa Nura Hassan Dattawa mai rai ne. Isiya Haruna Yaro ya ƙi wallahi ruwan goro na Agadez shi ya samu ya murje shi kuma ya ƙi ba da kai ƙwari ya hau. Isiya ya ƙi togewa shi kai. wallahi zaku maskar diga bai da diga tirkop ta sabu gajin dauda ya dino isha ko kai nura san gine ikai ni fona wallahi wallahi wata dubara ce nura ke son yayi ma isiya amma to ta kwance wuyan isiya ya kama yana son da ƙarfi da yaji ya tankwasa shi ya yi sallah ba a wallah ta kai hutu yanzu ya kaka gonga inaga ora ilan ka technique de Tahoua go kingai conseil Nura Hassan Le dopage est sévèrement puni par le Code mondial antidopage. 4 ans de suspension. Kenan a bar shaye-shaye wani ganye wani sauransu ba ganye ba na shayi. Pour une jeunesse responsable non au dopage. Mama Abdou Radio Fara'a Jinju dubun gaisuwa da fata alheri. Pour des combats juste abokan aikin mu ne na les radios privées et communautaires qui sont implantés un peu partout à travers le territoire national. Kenan a daina shaye-shaye. Wannan communiqué ne na anti-dopage da shaye-shayen comprimé duka a daina su an yi control wai an gane ka kasan roile suke dauka galibin su sai da ka za a yi kun ga joli suke echantillon na RTL mutum biyu kwarai kau sai su rika samu Zaku, na c'est portable for mano yadi. Lingo ma Zaku. Ana joni suke. A maida su. Il n'a rien compris. Da ini yati. Gaya mishi kalma ce ta aro turanci ne da ingilishi hausa ta aro
manta ai wangino nisi wani haikulno wodin seno manta ai wangino sun koma tsakanin Nura Hassan da Isiya Haruna na Agadez. Wallahi bai yi tsammanin ta kai haka ba. Wallahi Isiya Haruna har Nura Hassan ta kan batibi wallahi. Wallahi Isiya hey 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 hey. Allah ba duka shati a go guje wallahi inda gudu bai gudu dan inda ba Nuru din bane ma ya fada kan shi dana yi wada yanzu yayi abin da yake ha ka gani ko Tau, ta kama hanya da saura Nura, da saura amma an kama hanya. Tau ta kare, Nura ya murkushe. Watum Nura sai. Wallahi na zabo da ket zabo ya ce da ket Nura Hassan na Tawa ya kada Isiya Haruna na Agadez an 7 minutes 04. Mutari Abdurrahman na Agadez ka zo ka yi zaɓe. Mutari Abdurrahman. Président CCA. Mutari Abdurrahman na Agadez ya ɗauko Abdulsalam Samaila mai rai wanda bai haɗi ba na Tawa. Monsieur Marc Aboubakar Issa ya Moussa, docteur de l'arène, vous êtes demandé à la table technique. Monsieur Marc. ga sunan sun kama yanzu kamar irin ta su ce Abdulsalam Sumaila ba karamin yawwa ba karamin dan kokowa bane, sannan shi na gaban nashi wani dan kyankyamuri ne. Kamar a haɗa buzu da hali ne kokowa.
kasan buzu a can lokacin sai yan champion na kai hankali da Allah ruwa bai asiri wai kai hatum shi ma an murje shi su mai da ya kada Abdulsalam Samaila Natawa ya kada Mutari Abdurrahman na Agadez an 50 second. Mamuda da Sallah na Agadez ka zo kai zabe. A saurara. A saurara. A saurara. A saurara. A wannan shi da saurara. nema Wanda muke kwatanta ma 'yan tawa kullum. In ana kokowa akwai lokacin da muke yanke sai mu sa sponsor su dan shiga su ma su bayyana su bayani tunda cikin ta ya kokowa da ake tare da su tunda su ne a sponsor mu na kokowa kara su zai mai edition kenan mutane sun ga sponsor ya shigo Allah saboda ke sun wuce a kokowa ba gare su kari ne kan aka kowa nuna mai ya saurara kuma kowa ya tsawurin shi bayan gare su a kokowa kuma za mu ashe ne